Alhaji. Wai ina daraktan nan ne, wai bai karso ba ne? Tare ne daraktan nan tun da ya zo ba mu ruwa da abinci. Kawai na ga kuma nan hotel din nan ma lafiya da shi ma ni wallahi na ga jama'a. To na ga jarumi ya zo. Ina jaruman ne bata karso ba ne ko ta fita ne? Wallahi ta dan fita sai zai siyar su amma yanzu ina kan za ta ga ta bar babban jarumi da ake da shi a Nasarawa ga baki da bai a zo ne. Ni ka san miki wa tsoron ta ne ma? Ban sani ba. Wallahi rol din da aka bani shi nake yi. Bayan da na tura da shi kawo. Ai ya ce zai tura ma, ya ce zai tura. Zai tura mu yaushe. Bi ka san bana son ka san bana son haka ba ko? Ina fa da customer fa na ba su ce barin bashi. Okay, zo taimaka zama laifi kenan. Ba haka bane. Kai ka san bana son haka. Ko saki mu ka duba da wani. To lafiya.